Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku kowa fatan alkhairi da fatan yadda muka wayi gari lafiya. Allah ka sa mu wani lafiya. Sunana Lawan Ahmad Jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood, Umar Hashim a cikin Izzar su. Jiya ana ta kira na mutane da dama daga garuruwa da dama na Najeriya, ana cewa an ce musu na mutu. To ban mutu ba, gani da raina yanzu haka ma ina cikin garin Jigawa, muna aiki tare da sauran abokan ayyuka na. In kuka duba duk za ku ga mu gama a zaune tare da su. To saboda haka ina so in shaida ma al'umma musulmai masu kaunan mu cewa wannan magana da ake ta yadawa cewa Lawan Ahmad ya rasu, ya mutu, ko ya yi accident, ya yi hadari a mota ya mutu, to ba gaskiya bace ba. Lawan Ahmad ina nan da raina, kuma ina so mutane su san cewa kowa zai mutu a rayuwarsa, to amma kowanne da lokacinsa. Mu dai lokacin namu bai ba, kuma muna fata da mu da al'umma musulmai na duniya gabaki daya, duk wanda Allah zai ɗauki ransa muna masa fata ubangiji Allah ya sa ya cika da kalmar shahada, ya cika da imani. Amma wannan jita-jita da ake cewa Lawan Ahmad ya rasu, to ba gaskiya ba. Gani da raina kuma ina